Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya san gobe babi na 17. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da Aliyu yake kallon ɗakin nasa gaba ɗaya ɓangaren ya fita daga ransa saboda tsabar kacimewar da ya ko'ina ba kyawun gani a hargitse. Ranar da Salima ta fita daga girki ya ga tana shirin kulle sashen ta wuce nata sashen. Cikin takaici ya kalle ta ganin ba ta da niyyar kawar da kokof ɗin da ta haɗa masa ti bare a kai ga batun gyara. Jummai ya ce da ita a zababe ta dawo ta ce gani bai ko kalle sa ba ya ɗaga intercom ya kira Samira sai da ta ƙara wasu mintuna kana ta iso hakan ya sake hasashe dube da cikin ɓacin rai ce anya kuwa ku mata ne cikakku ba ku wani jinsin ba ku ko wani jinsin bane ku amma makance suka ɗauko suna kallon sa kamar ya inji Samira da hannunsa ya soma yi musu nuni da falon suna bin sa su kuma da kallo ku dubi haka ya kamata a ce ya kasance haka sauran mata suke bari turakar maza jansu abin naku yayi yawa na lura ba hankali cikinsa ba tsafta ba iya kula da miji kuma ni kuna son kyautatawa daga gare ni it can't abin yayi yawa na gaji da tolerating bad attitude ɗinku from today ya zama dole a kanku kowacce kafin ta bar nan ta tabbatar ta gyara duk inda ya kamata ba ruwana da ƙazantar ku ruwanku ne ku gyara naku ko ku bar shi haka it's not my own business. Ya suri briefcase ɗinsa ya fice da kanshi yau zai yi driving kasancewar Nasiru baya nan ya tafi ganin gida ya juya kan motar ya danna horn yana jira a buɗe masa ta kalli gilashin madubin da ke gefensa da niyyar gyara zamansa don ganin wadda ke bin bayansa sai ya ga wata mota na jira ya fita ita ma ta fita ya duba sosai sai ya hango ta zaune hannunta saman steering fuskarta ta yi fresh cikin safiyar agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta take kallo da alamar ta kusa makara ne don sai ya tsana fuska take material ne a jikinta yellow mai adon kofi ba makeup ko kaɗan a fuskar daban da powder ta shafa wa soft chocolate skin ɗinta sai lips balm da ta sa wa lips ɗinta sirara masu taushi ta yi lulluɓinta na mutunci har saman kaya ya ɗan taɓe baki ya ɗauke kai ita ma bata san ma yana yi ba duk da ta gan shi. Fisgan motar ya fice daga gidan sannu take bin sa a baya har suka bari cikin layin suka hau babban titi yana hango ta ƙara wa motar ta gudu ta yi overtaking nasu ta wuce shi ba tare da ta dubi ko da sashensa ba ya ɗaga idanunsa ya bi motar da kallo yana ɗan gyaɗa kai cike da mamakin da jin izzar shi za ta nuna wa iyawa da ƙwarewar sarrafa mota yaushe ma ta fara kama steering wani girman kai ne ya kama shi ya ƙara wa motar shi speed cike da ƙwarewa da gwaninta shi ma ya mata overtaking ta lura sarai da shi amma sai ka rantse da Allah bata san da wanzuwarsa akan titi ba ta ɗan cije leɓenta sannan ta ɗan daki saman steering inda cikin zuciyarta tana dariyar mugunta sai da ta bar shi ya sakankance sosai ta take motar ta ƙara mata gudu sai ji ya ta wuce cikin zafin nama da mazantaka ya ƙara wuta shi ma wutar don ya nuna mata bai isa ba sai dai kafin ya ƙaraso har ta ƙaraso kwanar Freedom ta sanya signal ta shige ta mirror ɗin gaba suka haɗa ido yana wucewa amma sai ya wani mugun ɗauke kai kamar ma bata san sai ta yi wani mugun ɗauke kai kamar ma bata san da shi ba ya girgiza ya miƙe kasancewar biyu UK zai shiga hanyar ta rabu cikin zuciyarsa yake faɗin zan koya miki hankali ne kin maida ni abokin wasan ki kenan karfe 2 ya baro biyu UK ɗin bayan ya kammala abin da ya kai shi kai tsaye ya tashi motarsa ya bar makarantar 2:30 ya iso Freedom haka nan bai taɓa zuwa ba ko da hira suke son yi da shi yana basu appointment ne a hankali ya gangara layin ya ƙaraso bakin gidan rediyon ɗin ya yi wa mai tsaron bakin ƙofa horn ya taso don ya ji me ke tafe da shi da ganinsa ya fara fara'a cikin mutunci suka gaisa ba tare da jiran komai ba ya buɗe masa ƙofa yana jira ya shiga da hannu Aliyu ya kira sa ya gangaro saitin wanda ya rankwafo yana sauraron sa wata sabuwar ma'aikaciyar ku nake nema ina fata bata fita ba cikin tunani yake kallon shi Aliyu ya gyaɗa masa kai da son tabbatar masa sai kuma ya ɗan saki murmushi ya ce oh ko dai Hajiya Fadila Aliyu ya gyaɗa kai ya ce yes ita tana nan ciki kuwa bata fita ba mutuniyar arziki ko ranka ya daɗe ko kira maka ita za a yi Aliyu ya dakatar da shi Birshe zan ɗan jira ta ba matsala ya tada mota ya shiga security suka nuna masa gun parking ya daidaita motar ƙasan bishiyoyin da ke gun ya kashe ta ya miƙar da seat ɗin nasa ya kwantar da shi yadda zai masa daɗin kwanciya ya yi sama
Ya sama da gilas ɗin gaba ɗaya. Kasancewarsu akwai tinted, jikinsu ya sa hannu ya ƙaro ƙarfin AC da ke jikin motarsa, ya gauraye masa ko'ina, ya kashe dukkanin wayoyinsa, ya watsa su sit ɗin gefensa, ya maida bayansa ya kwanta jikin kujerar yana fuskantar ginin gidan, idanuwansa a kan reception. Lokaci-lokaci kuma yana buɗe mujalla yana dubawa. Zaman minti 20 ya ganta ta fito gefenta. Wata 'yar matashiya ce saɓe da baby girl a kafaɗarta. Ita ta yi hanyar waje, ita kuma ta nufi inda ta yi fakin, ta sa makullinta, ta buɗe motar ta shiga. Ya miƙe ya gyara zaman kujerar, ya jawo bel ya ɗaura, ya kunna motar ya biyo bayanta. Sadda take ficewa daga gidan rediyon ko kusa Fadila ba ta lura da shi ba don ba ta kawo ranta ba. Cikin kwanciyar hankali take tuƙinta, wani mahaukacin hon ta ji ana mata. Kafin ta ankara motar ta zo dab da ita, tana shirin gogarta. A gigice ta gefe da motar ta ci gaba da kallon motar da ta kasa tantance waye a ciki. Kafin ta gama wannan tunanin har ya dawo ɗaya side ɗin da ta koma, ya sake matsowa dab da ita yana shirin gogarta, sai ta tsorata. Kasancewar titin ta biyu ba mai yalwar jama'a ba ne, bugu da ƙari kuma rana ce, babu girmawar mutane sosai a gun. Cikin lokaci ƙanƙani ya gama ruɗa ta gaba ɗaya. Ta tsorata dama da hagunta ya ringa komawa. Tuni lissafinta ya kwance, ta ma manta sitiyerin na hannunta. Sai da ta ji motar ta soma yawo da ita saman titi. Idanun Aliyu na kan motar, ya zuba motar ido ganin ta soma yawo bisa kwalta. A hankali yana nazari ya saki ajiyar zuciya sanda ya ga ta daina tangal-tangal ɗin da take yi. Ya ƙaraso setin window ɗinta, sai ya sauke glass, ta juyo idanunta cike da tsoro suka haɗa idanu. Ya ɗauke kansa ya ƙara wa motar speed, ya wucewarsa. Wani abu ya daki zuciyarta, sai ta kasa tuƙin, ta sauka a hankali, ta gangara gefen kwalta, ta kashe motar, ta jingina da munkarin motar, idanunta a runtse. Zuciyarta na ci gaba da bugawa, sai hawaye ya biyo rufaffun idanuwanta. Ta sake kukan silently, sai da ta ji don kanta ta samu nutsuwa, sannan ta koma motar ta ci gaba da tafiya slowly a gefen titi don gaskiya ya ɗauki hakkinta. Tana isa parking space ta ga motar, ta yi tsammanin ya shige cikin gida, sai dai tana gama kulle motar ta gan shi tsaye jikin motar yana amsa waya. Idanunsa suka shiga cikin nata, wanda suka ɗan kaɗa alamar ta yi kukan takaici. Ya sa ta sakar masa harara da murguɗa masa baki. Ta shige jin alamun tako ana yi, ana bin bayanta. Tana juyawa ta ga ko shi ne ɗin. Ta san mai yasa ya biyo ta. Cikin azama ta ƙarasa shigewa ɓangaren nata daidai lokacin da ya kai hannunsa zai fisgo ta. Ta yi saurin sanya makulli, ta kulle ƙofar haɗi da jingina a jiki tana kallonsa. Ya juya ya koma, kawai ta faɗa a hankali. Zaune take tana kallon wani Indian film. Dilde Chukwusanam tana ganin son masu wani taguwar nata da Aliyu. Ta ba da hankalinta kacokan bisa TV ɗin, sai tsintar ƙamshinta ta yana yawo bisa hancinta. Ta ɗago da sauri, yana tsaye bisa kanta, hannunsa harɗe a ƙirjinsa, shi ma idanunsa na kan TV ɗin. Sai a lokacin ta tuna da abin da ta masa ɗazun. Da hanzari ta miƙe, ta jawo hijabinta ta zura, tana neman guduwa. Sai lokacin ya dawo da idonsa kan fuskarta a ɗinke tsaf. Da baya ta soma tafiya, yana binta har ta dangane da ƙofar bedroom ɗinta. Ta faɗa ciki tana shirin danna ƙofar, ya sa hannu ya ƙare ta. Ya ci gaba da binta sai da ta dangane da sif ɗinta. Ƙwalla ta cika idanunta. Idonta tuni ya raina fata. Girgiza kai ta soma yi, tana cewa cikin kwantar da murya, don Allah ka yi haƙuri. Ya sansa ya dalle mata baki, ta ji zafi sosai. Ta sanya hannu ta dafe bakin, ya zare mata ido sosai ya ce, ba kika harari ni sa'anki ne? Kin raina ni ko? Still tafin hannunta na gefen bakinta. Ta girgiza kai, tuni hawaye ya ɓalle mata. Ya saka hannunsa ya kama gashinta da ta tufke cikin hijabin har sai da ta ce wayyo Allah na, haɗi da wani ɗan guntun hawaye da ya silmiyo mata. Ya sake ta yana sake matsowa har tana jin motsin numfashinta. Ta rintse idanunta gam, tana jiran jin hukuncin na gaba. Ta yarda Aliyu mugu ne, ta san yau Allah ne kawai zai kwace ta. Shirin da ta ji har yawa ya sa ta buɗe idonta. Ba kowa a ɗakin, hasali ma an ja mata ƙofar ɗakin, sai ita kaɗai da ke tsaye, jikinta na kakkarwa. Ta sake sakin kuka, ta kifa kanta kan gadonta. Cikin kwanaki gaba ɗaya ya gama tsanar ɓangaren nasa bedroom ɗinsa. Bedroom ɗin da suke cikin corridor ɗin, wanda bai yi amfani da su duk, sai da ya buɗe su ya amfani da su duk da a lokacin su
duk a lokacin su Samira suna ganin suna ƙure a daka gun gyara amma shi sam bai masa ba don ba wani ƙwarewa suka yi ba kamar Fadila yakan ɗaure ne kawai ya nuna yabawarsa ya tabbatarwa ransa nata ya fi wannan kimtsuwa. Kowanne ɗan adam wani lokacin haka yakan tsinci kansa cikin rashin jin daɗin hakan to yau Aliyu ya tashi Alhamis ce wadda aka garin lulluɓe da hadari da iska mai cike da ƙamshin ƙasa. Mutane da yawa yanayin ya yi musu amma ban da shi 5 saura ya ma yi dawowarsa gida ya yi cille jakar tasa a falo. Gidan dai na nan yadda ya sansa kullum wato shiru. Toilet ya shiga ya watsa ruwa ya fitar jallabiyar mai sulbi irin ta maza milk color mai dogon hannu ya saka. Ya feshe jikinsa da shamfol Emerald ya haɗa da turaren Chastity ya dawo falo ya fitar da kwamfuta ɗinsa ta tafi da gidanka. Laptop ya jona mata caji ya jawo ta harkan kujera zai zauna ya ɗora ta a saman kujerar ya daddanna ya buɗe bayan komai ya gama daidaito ya soma aikin da ya dawo da shi. Minti 5 10 15 sai aiki ya soma gagara saboda yunwa. Ya dafe kansa da hannu ɗaya ya sa ɗayan ya lallatsa kwamfuta ɗin ya kashe ta ya zuba wa firij ɗinsa ido yana nazarin me zai ci a ciki. Komai dai nau'in ciye-ciye akwai a ciki sai dai gaba ɗaya sun gundure shi babu abin da yake buƙata sai abinci mai nauyi da gishiri. Gaba ɗaya test ɗin girkin su Salima bai gamsar da shi bare ya sa su dafa masa wani abin ko da ranar girkin su ne yana jin kawaici ne kawai ya ci don kada su ga rashin kyautatawarsa. A nutse ya isa gaban firiza ɗin ya buɗe yana sake kallon ta kamar bai san meye da meye a ciki ba. Hannunsa ya kai kan madarar Freshio da ta yi sanyi sosai tana tafiyar da tsantsar sanyi. Ya sa ɗaya hannun ya maida murfin firiza ɗin ya rufe ya maida kallonsa kan robar da ke riƙe a hannunsa yana jujjuyawa tamkar mai karanta rubutun da ke jikinta. Ya saki tsaki haɗi da cillar da roba kana ya tattaki ya isa bakin windo ɗinsa ya janye labulen jiki gefe ɗaya ya ɗora idonsa a harabar gidan. Idanunsa suka sake kaiwa kan ɓangaren nata a karo na barkatai. Tarwai yake da haske alamun tana nan ji ya gaji ba zai iya jurewa ba dole ne ta zo ta yi masa aikin da ta sabar masa. Idan ya ci gaba da jurewa yana jin ƙila yunwa da tsantsami na iya illata shi. Ya juya ya zura silifas ɗinsa ya fito gaba ɗaya tana ma gidan babu inda ta fita saboda ba abin da za ta yi a gidan rediyon shi yasa ba ta shiga ba. Zamanta ta yi ta dinga bacci abinta. Sallar azahar kawai ta tashi ta yi ta ɗan sha yoghurt ta koma baccinta. Ƙarfe 4:30 ta farka ta yi wanka ta gabatar da sallar la'asar ɗin da ake binta. Riga da siket ta saka haɗe da mayafinsu sannan ta yi kicin da azama saboda haɗaɗɗiyar yunwa da ke sakaɗarta. A tsaitsaye ta haɗa jalof ɗin taliya ta sha kifi da watsa mata carrot peas da green beans da zaman jiran dahuwar abincin da za ta yi sai ta ga gwara ta haɗa lemo cikin lokaci kaɗan. Ta haɗa lemon kwakwa da ya sha madara ta buɗe firiza ɗin kicin ɗinta ta sanya ta a ciki. Bayan ta kammala ta juye a filet ta kalli filet ɗin tana murmushi haɗin ya tsina fuska. Ta ɗan yatsana fuska don ita kanta ta san ba iya cinyewa za ta yi ba. Ta mata yawa. Let me try ta faɗa tana gyaɗa kai. Ta haɗo da lemonta da ke cikin jug ɗin ta taho da shi falo. Ta zaɓi kujerar da za ta zauna a kai don haka ta jawo center table ta ɗora su a samansa. Ta juya ta koma ɗaki don ɗaukar wayarta. Ta tashi ne ta tarar da missed call ɗin Fauziya college ɗinsu. Ta bar shi da niyyar idan ta gama abin da take ta kira ta. Ya kama handle ɗin ya murɗa haɗi da tura ƙofar ta buɗe ya shiga ƙamshin freshener ɗin falon haɗi da ƙamshin jalof ɗin ya dunƙule da ke hancinsa wanda hakan ya sake haddasa masa yunƙurowar wata matsananciyar yunwa. Idanunsa suka kai kan filet ɗin da ke ɗauke da jalof ɗin da ke tururi da ƙamshi. Fadila ta fito a hannunta ɗauke da wayar tana duba missed call ɗin da ta tarar ciki har na mai sa'o da Farida sam bata lura da shi ba a kun sai dai ya yi gyaran murya a ɗan firgice ta ɗago don bata zace shi ba. Ya ɗinke fuska a ɗinke fuskarsa take kamar kullum. Ya cillo mata makullai suka sauka a kusa da ƙafafunta ya gefe da kansa sannan cike da
Ginshira ya ce, ki gyara min ɓangare na sannan ki sama min abin da zan ci yanzun nan tunda sai an koya muku abin da ya dace. Ya nemi kujera ya zauna haɗi da jawo wani ɗan ƙaramin tebur ɗin na gilas ya miƙe ƙafarsa a kai. A hankali ta sunkuya ta ɗauki makullin cikin zuciya ta ce, ka gama ƙumbiya-ƙumbiyarka kama mutum sai shegen jin kai. Ka fito kawai ka ce ka zo neman taimako gona. Banza dai ina da muhimmanci tunda duk cikinsu babu mai iya maka haka sai ni duk da ɗan banzancin kanka. Ta shiga ɗaki ta canza mayafi zuwa hijabi sannan zo ta wuce shi yana zaune yana yadda ta bar shi kamar jira yake ta fita ɗin. Ya jawo abincin gabansa ya ɗauki cokali mai yatsu ya jujjuya ta yana ƙare mata kallo. A zahiri shi taliya bata dame shi ba don haka ya tura filet ɗin gefe sai kuma ƙamshin ya addabe shi don haka dole ya jawo ya kai loma ɗaya a bakinsa. Limshe ido yayi daɗin da ya zagaye kunnensa ya tabbatar wanne ne test ɗin da ya yi masa. Wannan ne test ɗin da ya yi masa kwana da kwanaki kuma shi yake nema. Wasa-wasa ga shi ya tashi da filet ɗin gaba ɗaya ya shafa cikinsa take ya ji yana buƙatar ƙari. Bai koshi ba ya miƙe ya nufi kicin. Kasancewar tsarin ginin nasu ɗaya ne shi ya sa ya fahimci inda yake. Ya ɗaga tukunyar gaba ɗaya ya juye ta ciki ya cinye ya ɗago kwanon ɗauke da ruwan roba na faro a hannunsa sai ya ji ya samu nutsuwa. Ba shakka yunwa ba ta da hankali in ji ɗan almajiri. Masha Allah, duka a nan zan dakata sai ku biyo ni domin jin cigaban labarin. Sai ku biyo ni domin jin ya za ta kaya domin yanzu aka fara labarin. Cakwakiya yanzu aka fara ta. Na gode da kasancewarku a cikin wannan tasha tamu mai albarka.